sunna bid'a bid'a wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya wa ya ishe mu wane ne wakilin mu wa muka dogara da shi. Haka in zaka yi aure bari in baka shawara, idan zaka aure mace na farko ka yi kyakkyawan niyya cewa wannan auren zan yi shi ne dan na kare kaina daga zina, dan na zama bawa mai tsarki a wajen Allah. Irin wannan auren iya daga cikin abin da hadisin Abu Dawud da Tirmidhi manzala sallama ya tabbatar da cewa mutane uku Allah zai taimake su. Na farko shine almujahidu fi sabilillah, na biyu almukatab bawan da aka dora wa fansa Allah ya alƙawarin zai taimake shi, na uku annakihu alladhi yuridu al-afaf wanda ya aure da niyya da nufin cewa ya kame kar ya zama mazinaci. Abu na biyu dole yarinya ta zama tana da tarbiyya, kuma tarbiyya ta addini. Dole ne wannan. Nace tarbiyya ta addini tana kwatantawa kuma tana da daidai gwargwado na ilimi, ba sai ta zama malama ba. Aƙalla a ce za ta iya karanta Qur'ani. Saboda babu abin da yake sa gida yi albarka irin a ce gidan nan ana karanta Alƙur'ani. Saboda shi Qur'ani duk wanda ya alaka da shi sai ya albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka da wannan duk wanda ya alaka da Alƙur'ani to zai albarka, ka auro mace mai albarka. Kuma wannan za ta ringa tsare ma yaranka, ta kula ma da haddasu da ake basu a makaranta, dan mun ga wannan aikaci. La'alla kai baka da lokaci. Bayan ka same ta mai addini da tarbiyyar addini, sannan kuma sai ka kalle ta suwaye iyayenta, ba wai masu kuɗi ba, suwaye iyayenta, suwaye ƴan uwanta, sannan kai ya ta ɗauke ka. To idan kai aure akan wannan za ga an zo ba ruwanta da addini, iyayenta ba ruwansu da tarbiyyar addini, kai ɗin ba ta ɗauke ka da ƙima da daraja ba, to ta za a aure ya zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. In kana neman abin da za ka ƙara shi ne ka ƙara da addu'a, kai ta addu'ar Allah ya baka ta ƙware. To amma sau da yawa kaucewa hanya miki sai mu je mu zubar da mutuncinmu. Kauce hanya miki, ba kowace yarinya ba ce kawai za ka je ka aure ta. Wannan shi sa aka baka damar irin ku ringa magana kuna ɗan tattaunawa, da haka za ka gano wace ce ita. In ka gano ba kalar da za ka aura ba ce sai ka sallami kanka. Mana saboda in kaske ka auri irin waɗannan, to ina tabbatar ma in kana da wata matar za su zo gidanka su fitine ta. In ba ka da wata matar kuma za ka zauna babu kwanciyar hankali. Wanda kuma kaga idan za ka yi aure wajibi ne ka duba haƙƙin iyayenka da matanka na gida. Ba kawai ake aure ba. Shin wannan za ta mutunta min iyayena? Kana ganinta da wani element ba za ta girmama iyayenka ba, sallame ta. Ya haƙuri kakka aure ta, nemi wata. Dan baka da mutanen da suka kyautata ma irin iyayenka. Sannan za ta mutunta ma matarka ta gida, domin la'alla ita ba za ta yadda ta aure ka a yanayin da uwar gidanka ta aure ka ba. Kila uwar gidanka a gidan haya ka sata, da ƙyar kuke ci da ƙyar kuke sha, wani sa'in an zo ta hidimar sai dai ka ba ta haƙuri saboda baya da za ka yi. Amma yanzu ka zama ready made, ga kayi karatu, ga gida, ga mota, ga 'yan canji, ga abinci, sannan ta zo ta ce za ta aure ka. Kaga wannan ita wacce mai yiwa da ita kuka yi karatun ka zama doctor din, to kaga idan sunanka Ibrahim Muhammad, ita wancan Ibrahim Muhammad ta aura, ita kuma wannan ta bayan ta tashi Dr. Wana ta aura. To kaga wannan in dai mutum ko yana da abin nan inna husnal ahdi min al-iman, riko da kyakkyawan alƙawari da cika alƙawarin shi ma imani ne. To shi sa in kana so ka zauna mutuncinka, ba inda kake buƙatar mutunci irin cikin iyalanka, a ce iyalanka suna girmama ka. To haka ɗan adam yake rayuwa, yana da imani
ana mutunta shi, musamman a wannan zamanin. Mene tashin hankali a cikin aure? Wannan zamanin da kai ka san kana aurowa ka ƙara, idan da kana kashe 20,000 ka auro wata to ka ƙara ka koma 30,000. in 30 kake kashe ka koma 50. to mene yin wani aure? balle har ka je ka auro wata ba za ta kimanta ka ba za ta mutunta ka ba za ta daraja ka ba. to lalle mu kiyaye wannan. shi yasa zaga mutane a ce an fiye saki a ƙasar Hausa, da yawa mu muke ja kanmu. abu na ƙarshe za ga mutum ya zo yana neman yarinya, a lokacin da yake neman yarinya fa ta nuna mai waɗansu halayya daban-daban, waɗanda wannan halayya abin da suke nuna shine za a samu rashin zaman lafiya, amma saboda mai yiwuwa tana da kyau ko ta dace da irin tsarin da yake so sai na ce sai ya aura. shi kuma kyau baya zamar da aure, soyayya ba ta zamar da aure. abin da ke zaunar da aure shine mutunci da mutuntawa, shine mutunci da mutuntawa. in akwai mutunci da mutuntawa aure zai zauna lafiya. in ba mutunci da mutuntawa dukkanta sai kaga ta fi kowace yarinya muni a duniya. kai addu'a. shi sa manzal sallama ya ba mata namiji dama ya ce alayka bi dhati dini taribat yadaka, ka wurin ma'abociya addini, in ba haka ba hannunka zai tafi baya, zaka samu matsala. namiji kuma mata kuma aka ce idza atakum man tarduna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. namiji kuma za a duba addini, za a duba kyawawan ɗabi'unsa, sai ga an samu nasara. to shine al-Imam Ibn Kasir ya ce abinda ake nufi da wannan ayar, qalu lam nakun ayoyin nan, qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin, abinda ake nufi shine ma abadna rabbana wala ahsanna ila khalqihi min jinsina. su